ƙaunarta ita mace a wurinta ai daga cikin ƙaunar da za ka yi mata shine ta nemi za ta wasu abubuwan ka hana ta ba na nufin komai ka hana ta ba an gane me nake nufi za ta yi tafiya za ta je gida to ni zan je gidanmu zan yi sati biyu ka ce sati biyu zan yi no ake 5 days ake tafi yau kaza da na ni gaskiya na dai gaya miki ka tashi ka tafi sai ta dan ji sanyi a zuciyarta ashe ana da bukatar ta take ba ai mu ka'idojin sakin ne aka sauka me a kansu shi yasa kawai wani kawai da ta ba shi haushi ci shi nasu take shi yasa tura suke yi matan suke da suka aure suka ga sa kadan kira muka da sai su kawo kara a saki dan a raba dukiya a basu to kaga ai shi turawa cewa aka yi a raba dukiyar ne biyu a basu amma mu tsaya mu duba irin rayuwarsu ba irin mata mu bace suna dan korafi ne su dan sace nama din amma ka kalli rayuwarsu mafiya akasari in dai bature ne ko ba amerika ko sauransu gaskiya in dai dan dukiyar da yake samu ne shi kada in dai ba dan kasuwa bane ba zai iya rike mace ba malam ban sani ba ko akwai wata magana a lokaci ne ko kana nan za ka sani don ta hanyar ku na ji wato kai dai kaɗai kana yin sana'a dai ka riƙe mace yana da ba su wahala gaskiya to da dole sai an duba ita ma tana yin me sana'a da idan tana aiki kana aiki sai a duba wannan kuɗin naku in kuka haɗa za ku iya raising family to shi sa suke da joint me account za ku zo ku tare to kaga mu kuma musulunci ba haka bane mu musulunci ba wani magana ba dole kai malam yawwa to kaga mu kuma musulunci daga lokacin da aka ce da kai ka auri mace to kuma da cinta da shanta da tufafi da komai yana ne hannunka to su kuma a'a sai dai ku haɗu don ku samu rayuwa shi za ka lokacin in suka haɗu sai su sai mota da salarinta da nashi za a haɗa ana ta bibiya sai a sai mota to haka sai a sai gida to in ka kalli kusan rayuwarsu mafiya akasari dukiyar da ake fike da ta ame a haɗe take ba irin babu wanda ba haɗe take ba to shine in aka sake ta kaga dole ame sai a yanka in gane to mu kuma mutane wasu na so mu kuma mu ai ka san su ba irin ba ne ina fata an fahimta mu nan komai kai za ka yi in kana neman auren ma kai za ka yi komai za ka yi su kuma hatta abincin gida za ta kawo ne kowa kawo yake na contribute kudin wuta za a yi contributin a biya kudin ruwa za a yi contributin a biya daukar nauyin yawa za a yi contributin a biya wasu kuma aka sami yaron ma za a dinka sa muku wasu kudade na tallafin me wannan na tallafin yaron da haka wannan kudin shi yake daukar nauyin yaron shi yasa su yaron ma ba naka bane kawai dai ka haifa musu ne shi yasa daga lokacin da suka fahimci yadda kake ɗaukar yaron bai ba sai a karɓe a ba wata so kaga irin rayuwarsu ba irin me ba ta ba bace gaba ɗaya wa iyazu billahi wannan rayuwar ba ta yi ba ni dai yanzu ni na fi so a zo a ce dai ni nake miƙawa don gaskiya akwai daɗi kana namiji ne a ce wai ni ina namiji wai ni wai sai in ce wai ta kawo in kawo haba malamai ina mijin yake bai ma fadala lahu ba'adun ala ba'adun wa bima anfaqu me ta sauka ai kamar zaka magana idan ce akwai wata a nan Abuja suna nan da ne to akwai dan uwan mijinta to muna mutunci da shi to ranar ita kira da daddare ce da Allah a taimaka sun samu matsala da wancan din to yana so ya mata wani sharri ya je ya sanar da hukuma ta ce wallahi ya sanar da su matsalar za a ɓaci yana to sai da na kira shi na ba shi haƙuri shi wannan ya kira ɗan uwansa ya masa tsawa sun samu matsala sai suka rabu to ita san take a bar magana a suna haɗu kada a ji sun rabu tun da rayuwa kusa a girman ce a babu ba haka bane mu yanzu kun ga mu in ka isa namiji sai dai ka tsaya a kofar gida ana maka tambayar ka kuɗi ka ɗan yi faɗa ka baya haka ne kai ta ihu ka ce wallahi tallahi kaza na faɗa muku jiya na bayar an kashe jiya na bayar an yi kaza jiya nawa na baku jiya sai a kyale ka gama ihun ka kuma ka me kawo
an gane mu haka muke. To da haka mu ne shi sa mu ne mazajen, mu ne maza, mu mazaje ne na shi sa kake bada umarni ai. To shi sa kai za ka yi komai kuma a zo a ci wai a gidanka ba za ka bada umarni ba. Shi sa da tufafinta kai za ka saya. A ka'ida ta shari'a wallahi idan matarka tana da gidanta wannan gidanta ne, to in dai za ka zauna a to kai za ka yi hayan gida, ka ba ta kuɗin kuma ta zauna a ciki, kuma tana da dama idan ka kasa biyan kuɗin haya ta kore ka. Wato mutane ku fahimci shi ne shari'ar, wato za ku jawo ta kore ka sosai saboda ka kasa mitin me up with me demand ɗin biyan, saboda a sukuna haina hannun wa miji ba hannunta yake ba. Da haka ka kasa biyan kuɗin haya, za ta baka mai muke kira quit me notice, ta ce ka tashi. Idan ka tashi sai ka nema mata gidan da za ta zauna, wancan kuma ta ba wani haya, kuma ba ta ma laifin kowai ba, kuma in ka ji haushi baka fahimci addini, haƙuri za ka yi. Wani tambaya a gube ba kai idan baka fahimta ba ka barta. Na sai ya zama da lalle kamar in za ta fita sai da izinin shi, irin ya zama da umarninsa wajibi ne ta biyayya gare shi. In za ta fita haƙƙin sai da sai ta nemi izinin shi kamar da me na faɗa muku da shi har yanzu mai ce matarsa. An ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina ne bi fahishatin me mubayyina. An ce fitansu ma zunubi ne. Ku bari Qur'ani ya gama wannan, duk an gama maganganun nan ba yi mun maimaita ba. amma shi kamar nake su karin bayani kaga kasashe akwai kasashen da in zaka aure mace ba za ba ka aure mace ka siya mata mahalli saboda in kun rabu tana da wajen da za ta dawo ta zauna. Yanzu ba laifi ba ne wajen sadaki, ku gane me nake nufi. A ka'ida ta sadaki ba laifin uba ba ne. Za ka iya zuwa kada son ka auri wance to sadakin ta gida. Ya halatta, shari'a ce. Mutum zai iya cewa sadakin yata gida kuma well furnished. Yes. Shari'a ce. Ina fata an fahimta. To kana son ta to sadakin ta gida kuma well furnished. Kuma Allah ya faɗa ko da kin ɗari ka bata kenan za a iya bada abin da ya kai kin ɗari. Yace wala ta'khudhu minhunna me aka ku ci wani ba a ciki. Amma wa idibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu me hani an mari'a, idan ta yi kyau ta baka ku ci ka ci ko da sadakin da ka bata ne, in rayuwar ta yi kyau ka samu. Ita mace kar ka ɗauka wai ita mace wai kar ka ɗauka wai tana son irin a ce ita take mulkar ka kullum. Ita tana so a mulke ta, ita haka rayuwar ta yake. To idan ka zan wawa ne sai ta mulke ka tunda ka kasa. To amma tana son a mulke ta, shine jin daɗinta. Kwanan nan muke yin sulhu ga wata mata, ta faɗi wata magana kan mijinta da daɗi. Ta ce ka gan shi nan, da na ce zan fita sai ya ce kashi. Irin ya ce ba zai yadda ɗin nan ba, ita sai ta ɗan ji ɗan mai daɗi cewar an damu da ita. Ka gane shi babu. Wato ku gane akwai ilimi a cikin wannan kalmar. Wato ta ce za ta fita a ce mai shi bai zai fita ba inda za ke so. Ta ɗan yi gunaguninta ta koma ta zauna kan kuma ka fita sai ta alhamdulillah tana da mai miji wanda ya damu da ita. Haka take. Amma zan je muna ok to a dawo lafiya. Zan je ɗaurin aure guri kaza a dawo lafiya. To ita da ka mata haka ba ka santa ne. Amma zan je ɗaurin aure ba za a ba. Wancan ba za ki je ba. Sai ta ɗan yi gunagunanta da ka tafi sai ta ji mai daɗi. Ashe ana da buƙatar ta.
haka take rayuwarta wani iri ne sai ita to kaga ita kenan yanzu abinda take buri dan me yasa ba zai ce hana ta ba ta fito a haka mace take ai an gane na akwai lauya tana nan musu ta da wasu kuma ta sami ta ce annabi ta ce ita Allah ya mun bayani tsakanin da Allah ta ce wai mutumin nan ko yana so na ce me fa ta ce bai taba cewa kai kike ko to wallahi kuna jin ansar ko wallahi ta ce wallahi bai taba cewa kai kike a ba a santa sai ta ce ta tambaya take ta ce faɗa mata kai ko me kace cewa ne na ce to kai ba a santa ai da ka faɗa maka da ka ce ba a santa ai idan yana ƙaunarta ita mace a wurinta ai daga cikin ƙaunar da za ka yi mata shine ta nemi za ta wasu abubuwan ka hana ta ba na nufin ko komai ka hana ta ba an gane me nake nufi za ta yi tafiya za ta je gida to ni zan je gidanmu zan yi sati biyu ka ce sati biyu zan yi no zaki 5 days zaki tafi yau kaza da na ni gaskiya na dai gaya miki ka tashi ka tafi sai ta ɗan ji sanyi a zuciyarta ashe ana da buƙatar ta shi sa lokacin tana can wata tana buri tana kwaɗayin ka ta ga ka kira ta wai ya har yanzu in tana hanya ma tana so a yi ta kiranta lokacin sai ka kira miss call 5 ta ki ɗauka don ta ga da gasken an damu da ita ba ta zo ba to kun je da ku roƙe ta to shi ke an roƙe ta an dawo da ita ba a huta ba yawwa Allah ya mata albarka to Allah ya mata jagoranci daga kanka zan yi addu'a baji ba ba su isa ba iyaye ba su da hurumi su ce aure ya ƙare idan dai har auren bai ƙare ba da haka daga lokacin da mutum ya saki mace ta zama tana cikin mai idda kuma ya zama sakin mai raja'i ne iyayen ba su da hurumin su ce ya ƙare ko bai ƙare da haka mijin na da damar ya ce ya dawo da ita shikenan kawai in ya dawo da ita ko zai ce ya kirawa nan malam na da matata ya kirawa ne ya ce na da shikenan aure ya tabbata ko da ko ta zama a gida matarsa ce Allah mana jagoranci subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik